Ni ku ɗaya tsaya in yi bayani na ko ba gaskiya ba abin ga ya fara isa da mun ka ta yi siyasa gilahi a kalau muke ni da saurayi na ya ce I love you in ce I love you ya ce baby in ce sweetheart ko ba gaskiya ba yana articulated ina next level mun ku zo mun ka zama winning team na so ina next level sai ɗaya taho daga baya dai na ga abin ya fara abin ga da ko cewa ya babu matsala wallah in yi nawa in shi na shi yanzu abin ga ya zama wani iri yanzu ina ce mai baby sai ya ɗaya juyo ya watsa min mari na ce lahiya baby wai in conclusive to mu haɗa da conclusive na konkulo doma na rantsa da Allah yau hita zan yi duk na haɗu da in conclusive wallahi na ido da shi na ragarga da ta kan mutum ma ya gani ya ga ban mai dariya ba to wallahi in conclusive za ni nema dun bai yi wa haka dai in conclusive din bura uba da na yi conculalism mi haɗe shi